kwabai madina ta ku dadi dama akul muraina har kalla na gani ka tafiri cikin gidona mu kai da baba si dukuna din mu dai mutane da sayyidin mu malam awwal ina tini ne azada ya yawan de gane kawai ya gane sannan ka si du baba sharume da sai ya zaune Sama Neman tua adir
na na ta salamun alayka lagwan ubangiji na ina ta yi ashe fadi mata gano zuwa na kawai na kama labbaiki aya ma dogara na ashe batul na rauda kar ku ja fadi na na gama gaida su sai na wuce baki a kauna Sanan.